Abu ne sananne idan aka ce ga wani malamin addini, sawa'un a cikin addinin Musulunci ne ko kuwa addinin Kiristanci, ko ma a cikin wani irin addini ne, za ka samu wannan malamin na addini aƙalla yana da wata sifa ta kamala wacce ta shafi addinin. Wannan abin da ya shafi shiga kenan, to kuma haka za ka samu an san malaman addini da kamun kai da nisantar ayyuka na alfasha. Duk inda malaman addini suke, su ne masu cewa a yi kaza, a bar kaza, kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Duk lokacin da aka ce an samu wani malamin addini ya aikata wata alfasha, dole kuwa za ka ji wannan magana ta cika gari, ko ina ana ta zancen, musamman a wannan zamanin na social media. Hakika za ka ji labarin wannan malami ya fara shahara daga kaɗan har ya zo ya yawaita, kafin ka ce me wannan labarin ya kare ɗaya duniya ga baki ɗayanta. A ƙasar Turkiya an yi wani malami wanda ya shahara wajen rubutu a fannin aƙida. Sunansa Adnan Okar, sannan ana kiransa da suna Harun Yahaya, kamar yadda ya raɗawa kansa suna. Ya kamanta kansa da cewa shi mufakkir ne a addinin Musulunci, sannan ya shahara wajen raddi ga Yahudawa da 'yan Masoniya, wato masu addinin bautar Shaiɗan, a inda ya bayyana cewa waɗannan addinai guda biyu, wato Yahudawa da 'yan Masoniya, su ne waɗanda suka gurɓata zaman duniya gaba ɗaya, suka ainihin shigo da abubuwa waɗanda suke mafi sharri a tsakankanin al'umma. Wannan bawan Allah ya wallafa littattafai sama da littattafai 100, kamar yadda ya bayyana. An tarjama littattafan zuwa harshe daban-daban kamar Larabci, Turanci da ma yarurruka da dama. Sai dai tare da ɗimbin ilimin Sheikh Adnan Okar, mutum ne wanda yake ya karkata zuwa ga mata sosai da sosai. Yana da abubuwan ban mamaki, kamar yadda tun a shekarun baya ya sha shiga cikin rigingimu da fitintunu da suka shafi mata. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan hoto, ga Sheikh Adnan Okar nan a zaune akan kujera, nan kuma ga wata fitsararriyar yarinya nan sanye da ɗan siket tana rawa a gabansa. Kamar yadda can ɗimbin 'yan mata ne da yawa waɗanda ya tattara a gidansa suke yi masa rawa, suna masa tausa. Sheikh Adnan Okar mayan mata ne sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, ga mata nan masu yawa waɗanda za su kusan wahala wajen ƙidaye su. Ga sunan kewaye da shi, kowaccensu yana iya rawa da ita, sannan kowace tana iya zuwa ta yi masa tausa. Yana kiran waɗannan 'yan mata da suna magunansa, sannan kuma yana da wasu ɗimbin samari a gidan waɗanda suke yara ne masu raunin shekaru, su kuma yana kiransu da suna zakunansa, wato su 'yan matan yana ce musu magunana, su kuma samarin yana ce musu zakunana. Wataƙila ya ajiye 'yan matan ne domin ya sheƙe ayarsa da su, su kuma samarin ya ajiye su ne domin su zame masa kariya daga farmakin wasu masu iya kawo masa hari. Wannan shine Sheikh Adnan Okar, wanda yake kiran kansa da suna Yahaya Harun, kuma sannan mutum ne wanda yake ya shahara wajen rubutu da raddi ga Yahudawa da 'yan Masoniya. Akwai mamaki a lamarin wannan bawan Allah. Sheikh Adnan Okar bai ɗauki tsiraicin mace a matsayin wani laifi ba. Shi a wajensa, don mace ta bayyana ƙirjinta ko ta bayyana wani sassa na jikinta ba laifi ta yi ba, domin a cewarsa abin da ya haramta a gani kawai a jikin mace shine al'aurarta. Wannan al'aura ita ce kaɗai shari'a ta haramta, amma duk abin da ba haka ba ne, kawai ba wani dalili da ya haramta wannan zahiri na gangar jikin mace. Sannan a shashancin wannan mutum yana da'awar cewa gaba ɗaya macen ma ko ina ya halatta a kalla, kuma ko ina ya halatta a taɓa a jikinta, matukar ba al'aurarta aka zakewa ba. Tafiyarsa akan wannan muguwar fatawa ne yasa ya tattara 'yan mata tsirara-tsirara suke yi masa tausa a cikin gidansa. Baya ga haka, iskancin Adnan Okar bai tsaya a nan ba, domin yana yin rawa tare da mata. Ya halattawa kansa hakan, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Ga 'yan mata nan zabga-zabga yana ta rawa tare da su abinsa. Adnan Okar ɗan sheƙe aya ne, gafalalle ne, shagalalle ne, amma tare da haka yana kiran kansa da suna babban malamin addini, kuma yana iya ɗaukar alƙalami har ya wallafa littafi wajen yi wa Yahudu da kuma ainihin 'yan Masoniya raddi. Adnan Okar ya fitini ƙasar Turkiya da ma sauran ƙasashe da yawa na musulmi, domin tare da gafalarsa da lalacewarsa, mutum ne wanda yake da fikira da basira wajen iya raddi ga kangararrun mutane. Wataƙila gafalar tasa da abin da ya shahara nasa na baɗala shine ya taimaka wajen barbazuwar wasu littattafansa a kasuwannin duniya.
Malaman addini da ke ƙasar Turkiya sun tashi haikan wajen martani ga wannan bawan Allah, yayin da wasu malaman suka yi shiru suke ganin bai ma dace a yi magana a kansa ba, domin suna ganin ɗaukar alƙalaminsu wajen yi masa raddi ko kuma zaro harsunansu wajen ba da saƙonni ta fuskar ilimi a kafafen yada labarai da makamantansu, hakan tallata shaƙiyancin wannan bawan Allah ne, hakan ne yasa suka yi shiru. Sai dai kuma shaharar da wannan bawan Allah ya yi ta wuce a tsaya a shiru a kansa. Abin da ya kamata a yi shine a ƙara fallasa lamarinsa tare da tsoratar da mutane game da hatsarinsa a cikin tarbiyyar 'ya'yan musulmai. Domin duk mutumin da aka ce ya riga ya shahara har ma ta kai ta kawo ƙasashen da ba na musulmi ba suna maganganu a kansa, babu maslaha a ce a shiru. Waɗanda ake shiru a ƙyale su ne waɗanda ba su shahara ba, domin in an tashi an ce za a yi musu raddi kamar ƙara ɗaga maganarsu ne, kamar yadda al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj alaihi rahmatullah ya faɗa a cikin muƙaddimarsa yayin da ya ambaci wasu malamai waɗanda yake so yawa raddi. Ya ce ba don wasu jahilai sun ruɗu da su ba, to da ƙyale maganganu ina irin waɗannan ya fi taimakawa wajen a kashe shubuhohinsu, amma kuma bisa larura ta sa zai raddi saboda me maganarsu ta riga ta shahara. To in muka duba irin ɓannar da wannan bawan Allah yake da kuma irin shaharar da ya yi har ya kasance mawallafi, bai kamata a yi shiru a ƙyale shi da sunan kada a tallata shi ba. Hakan ce ta sa wani babban malami a ƙasar Turkiya ya tashi haikan wajen yi wa wannan fitinannen mutum raddi. Ya bayyana irin aibubbukansa da kuma fikirorinsa munana, tare da yi masa nasiha gami da bayyana masa cewa in ya kuskura ya mutu akan wannan halin da yake ciki, tabbas zai iya zarcewa wutar jahannama, zai kuma iya kafirta ma ya bar addinin musulunci, domin kuwa duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta babu shakka wannan mutumin kafiri ne. Haka wannan malamin ya nuna wa wannan malami Dr. Adnan Aikar kuskurensa, tare da yi masa nasiha ta limana da yi masa raddi, domin kowatakila Allah zai sa yana da rabo zai dawo kan gaskiya. Amma abinka daga falalle wanda ya kankara sai ya shirya wata muhadara mai zafi. Sheikh Adnan Okar ya shirya wannan raddi ne a gidan talabijin ɗinsa mai suna i9, a inda ya yi maganganu na rashin mutunci da rashin girmamawa da rashin mutuntawa ga wannan babban malami wanda ya masa gyara, wanda daga cikin lafazansa ya bayyana cewa to kai malam da ka fito kake wannan magana ka manta cewa dukkan albashin da ake biyan dukkan wata cibiya ta addinin musulunci a ƙasar Turkiya ana biyan ta ne daga harajin da ake karɓa daga gidajen karuwai da gidajen giya. Da haka baka da wani abu da zaka faɗi akan wannan. Sannan fa gogon naka sai ya ta ƙoƙarin nema wa mugayen ayyukansa mafita a cikin Ƙur'ani, yana ƙoƙarin kawo wasu hadisai da wasu ƙa'idoji na ilimi waɗanda yake so ya kare kansa, wanda hakan abin dariya ne. A ƙarshe dai dole ta sa wannan malami ya fito ya bayyana cewa ya yi wa Adnan Okar uzuri, ya fahimci cewa yana da taɓin hankali. Daga nan ya ja bakinsa shi ma ya shiru bai ƙara magana a kansa ba, kaga bai ci nasara wajen yi wa wannan mutum gyara ba. Shekaru biyu da suka gabata ne Adnan Okar yana cikin wannan gafala tasa da rawa tare da kyawawan 'yan mata a gidansa. Jami'an tsaron ƙasar Turkiya suka kai masa sammaci a inda suka damƙe shi suka tafi da shi. Adnan Okar ya sha ɗaure-ɗaure a ƙasar Turkiya, amma in ya fito baya fasa ayyukansa na baɗala. Wannan mutum Adnan Okar yana da kuɗi sosai da sosai, domin waɗannan 'yan mata da yake tarawa kana ganin su ka san mayin kuɗi ne. To ai ko ba a gaya maka ba, dama mata su ma'abuta son kuɗi ne. To yaya kuma matan da suke masu zaman kansu irin waɗannan? Sai dai na san cewa gurɓatattun mutane da suke da ilimin addini daga cikin musulmai da cikin kiristoci wato fastoci suna iya amfani da iliminsu wajen su juyarwa da mata ƙwaƙwalwa, su halatta musu abin da Allah ya haramta su kuma su sallama, musamman idan an haɗa da kuɗi. To haka Adnan Okar ya dilmiyar da waɗannan 'yan mata da kake gani waɗanda suke masa hidima a cikin gidansa. To bayan wancan ɗauri da muka faɗa, an kama Adnan Okar a ƙasar Turkiya, an ɗaure shi zuwa wani lokaci sannan aka sake shi. To fa bayan ya fito haka ya ci gaba da shuka tsiyarsa. A cikin satin da ya gabata ne kuma ma dai ƙasar ta Turkiya ta ƙara zuwa ta cafke Adnan Okar a karo na biyu, ko kuma in ce a wani karo na daban, domin an ce an kama Adnan karo da dama kuma in an sake shi baya fasa abin da yake. Sai dai wannan karan alƙalan ƙasar Turkiya sun fusata sosai akan Adnan Okar, domin hukuncin da suka yanke masa hukunci ne mai tsauri sosai. An yanke masa hukuncin shekara 175 a kurkuku.
bayan ya kammala waɗannan shekaru, shekara 175 ne yake da damar ya fito. Kaga kenan a fakaice dai an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai ne domin a kare mutane daga sharrinsa. Ni kuwa na ce, na so a ce an haɗa har da irin 'yan matan da suke masa tausa, su ma an ɗaɗɗaure su, sai iyayensu sun biya tara sannan a sake su. Domin kowace ba za ta rasa iyaye ba, amma dubi yadda suke fitowa a social media, a channel ɗinsa da kuma gidajen talabijin ɗinsa suna rawa tare da shi, ba su da wani mai kwaba. Allah Ubangiji ya wadaran naka ya lalace. To wannan hukunci da kotu ta yankewa Adnan Okar, hukuncin ya sa duniya ta ɗauka ko ina zancen ake. Yanzu dai labarin shi ke garawa a yanar gizo a ko'ina, dukkan kafafen yada labarai sai zancen suke yi. A ƙarshe na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurkan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.